A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Kabiru Musa Bichi. Ni ne darakta mai kula da bincike da adana muhimman bayanai na gidan ɗan Hausa. Ina muku barka da zuwa gidan ɗan Hausa, wurin da aka fara kan makarantar boko ta farko a lardin Arewa a 1906. Shi ɗan Hausan za ku ji da ana ɗan Hausa. Shi asalinsa Bature ne, ya biyo ƙungiya ta Christian Missionaries wanda suke haɗa addinin Kiristanci. Ya fara buɗe makaranta a Sokoto, wasu kuma sun ce a Lokoja ma ya fara buɗewa. Ya buɗe saboda ƙyamata bokon da ake yi, suka ce mai ya taho Kano. To mu Kano, mun ga yadda Kano take alƙarya ce wadda take da wayayin mutane a wannan lokacin. To ana zuwa kuma sarakuna na wannan lokacin, a wannan lokacin da dai ya zo da ga abin da ya zo da shi, sai aka abin da nasa ba shi wannan gida. To ainihin shi gidan wanda ya gina shi tun lokacin Muhammadu Lufa aka gina shi, ƙarni na 14. Ana ce da gidan Turaki. To kuma mutanen suke ciki a wannan lokacin suna kula da gandun sarki na wannan lokacin. Ya zama kamar White House. Gina abincin da aka gina aka abin nan noma na ake kawo shi, ake raba wa mutane in an samu ibtila'i na gobara, ambaliyar ruwa da dai sauran wata annoba ta taso. To shi yana nan ya koyi Hausa a Sokoto. Da ya zo ne ya buɗe makaranta, set na farko sai abin ɗinsa na malamai wanda za su koya mai kamar da ake makarantun na Islamiyya, ake zaɓen the best one, sai abin nan nasu haka. Second set kuma sai suka abin nan shi ma an gane set biyu kenan yi. Ana je to dalilin abin da yasa ake ce mai ɗan Hausa, he speaks fluent Hausa to the extent of translating our Arabic manuscript. Kamar yadda ɗalibai suke ga malaman suna ce wannan ya zama ɗan Hausa. To haka gidan samu. To wannan aka fara kafa makarantar boko ta farko. Yanzu mun fita da ku zan nuna muku tsamiyoyin da suka zama classes din. Wancan gidan da kuke gani shine gidan shi malamin gidan ɗan Hausan. Shine ginin bene na farko a Kano. To da gidan flat ne. Da ɗan Hausan ya karɓa sai ya ce da Allah ya nasa canza tasawirarsa. An gane? Canza tasawirarsa. In aka canza tasawirarsa aka sa ginin bene. Sai ya ce a wani lokacin da sarki na wannan lokacin Abbas ibn Abdullahi ya ce kai a tamfarin da tsarin tasawirar ginin. To duk da abin tubali aka yi shi ginin. An gane? Shine ginin bene na farko. Wannan babban ɗakin da kuke gani kuma na kusa da mu na mun fita shine ɗakin kwanan ɗaliban makarantar. Idan muka je yanzu za ku ga jadawalin tsarin makarantar tasa. Wasu ɗaliban da aka abin nan, Kano ne take da largest share, tana da 59. Gaba ɗaya dai a wannan lokacin ɗaliban 209 ne. Da gunduma 11, 11 province da muke da Kano, Katsina province, Kano, Katsina, Zazzau, Benue, Plateau, Muri, Sokoto, a dai ƙarshen abin da su 11 provinces da muke da su. To yawanci kuma duk waɗanda suka yi wannan makaranta Allah cikin kima sun zama sarakuna, kamar Alai Jafar, baban Manar Jafar sarkin Zazzau, kun ga ya zama sarki. Baban Lamiɗan Adamawa, Lamiɗan Mustapha, to Mustapha babansa ya yi wannan makaranta. To akwai wasu kuma daga nan Kano daga su. Yanzu mun shiga za ga hoton ɗaliban nasa da sauransu. To wannan gida yana ƙarƙashin masarautar Kano har wuraren 1998. To daga nan sai aka handin oba da aka kira etun wannan ma'aikata ta tarihi da inganta al'adu ta jihar Kano through edict number 3 of 1987 shine aka kira etun nan alkinta da kuma tattala tarihi da al'adu na jihar Kano. To mun yanzu zan iya ce muku duk wani tarihi na al'adu na rayuwar Bahaushe ko kuma tarihi da al'adu na jihar Kano, mu ne abin alhakin ma'anin su yake. Mu ne muke alkinta tarihinsu da kuma rayuwar Hausawa ta jihar Kano. Ya aka Kanan ta kafu, ta ina Kanan ta samu suna. An gane abin da ke nufi. To kawowa dai duk wani tarihi da inganta duk wani tarihi da al'adu na jihar Kano, mu ne custodian na wannan. Nan akwai kayayyakin tarihi masu ɗimbin tarihi da muke da su a nan, wanda mun shiga da nuna muku su. Akwai fanka ɗan Hausa da zai tun daga London. Akwai tukwane da zai su da wanda ake dafa ɗalibai abinci. Akwai kandiri na farko, sanda girma kenan, wanda tura mulkin mallaka suka ba sarki na farko da suka naɗa a 1903, shine Abbas ibn Abdullahi. Akwai wanda Northern Province suka bashi, akwai kuma wanda gunduma Arewa suka bashi. Kan akwai kandiri wanda
Alhaji Abdullahi Bare ya amfani da shi, baban sarkin Kano shi ma yana nan. Akwai Moroccan gun wanda ake cewa alkebba wanda sarki Sunusi na farko ya amfani da ita ma tana nan. An gane? Sannan akwai duwatsu da suka yi shekara wajen 300 zuwa 500 duk muna da su. Akwai wani shi ma akwai gramophone wanda garmahon da ake cewa garmahon wanda da in ana son labari isa mutane gida ɗaya ake kai shi gidan mai gari, masu unguwanni su zo su ji labari daga nan su tafi su yaɗa, da akwai su anan. Sannan sai hotunan manya-manyan mutane su kawo mana ziyara kuma daga wanda suka ziyara Kano in general, wasu daga Afirka wasu daga Europe, kamar Yoweri Museveni na Uganda ya kawo mana ziyara Kano, Umar El-Bashir na Sudan ya kawo mana ziyara Kano, akwai Jerry Rawlings na Ghana shi ma ya kawo mana ziyara Kano, akwai Mr. Walter Mandela lokacin Muhammadu Abubakar ya kawo mana ziyara Kano, akwai Margaret Thatcher ta kawo mana ziyara Kano, akwai wannan Lassana Conte na Guinea, akwai Lespo Senghor duk sun kawo mana ziyara Kano. So wannan shine karamin takaddir daga nan. Kan nan akwai jadawali na gwamnoni da muke da su from 1967 to date, tun da kan Audu Bako to date, 1967 to 76, 76 to 78, 78 to 79 shine first civilian governor Muhammadu Abubakar Rimi. After Muhammadu Abubakar Rimi, Abu Dawakin Tofa down to the present gwamna Injiniya Abubakar Yusuf shine gwamna na 19 tun daga 1967 to date. Kana sai jadawali na sarakunan mu na gargajiya, mulkin Kano dai ya fara daga 963, to amma ba wani rubutu akan lokacin ma ba abin da rubutu ba, sai ya fara kamar da ma muka tsara Kano. Akwai pre-colonial Kano kafin zuwan turawa mulkin mallaka, Kano bayan zuwan turawa mulkin mallaka, kuma da bayan tafiyar su. An gane? To duka su shine aka tashi sarakunan da aka yi duk waɗancan ba za ka taɓa samun rubutu akan abin nan nasu ba. An gane? Sai lokacin colonial period shine aka native authority. An gane? Wanda Kano tana ƙarƙashin turawa. Da aka samu yancin kai kuma aka yi statehood wanda sarakunan gaba ɗaya suka jiyo suka da ƙarƙashin gwamna. An gane abin da ke nufi? Kannan sai ita kuma Kanan, tarihin Kanan gaba ɗaya ko kuma tarihin Kanan bai cika bai kafa dutsen Dala. Tunda nan ne mutane suka fara zama. Saboda Kanan ma daga nan ta samu suna. Shi dutsen Dala wani mutum ne da ake cewa Malam Dala daga Dalak Sudan ya zo. Ana ji na ko? To mutane suka fara dan zama 4th century Barbushe suka fara zama da Barbushe da mutanensa. An gane? To da abin da suka farauta su zauna su ci. Shi Malam Dalan shi ma wani maguje ne. To da dutsen kacokal yake, mutanen wajen su ga wannan mutumin da inda ya farauta sai ya zo karkashin dutsen Dala sai ya ci, sai ya gyara abinsa, sai aka ce a wani dutsen ya zama dutsen Dala. To ana aka fara wannan community formation, few people suka zo daga nan sai abin ya faɗaɗa. An gane? To amma Kanan da kuke gani Asian city ne, amma akwai wurare suka fi shi daɗewa kamar Chalawa. Historical evidence ya indicating akwai shekara wajen 1500 kafin Kano. Haka Wawan Rafi, haka Santolo da Sufan West duk sun predating Dala. To wani abun nan ma da muka kama across Dala da Gondoro za da haɗe suke saboda economic factor 8 aka raba su. An gane? To shi kansa wannan tarihin Kano ya samu suna daga wani mutumi da ake cewa Kano. Ya zo daga neman tama da kalafa ƙarshen dutsen Dala saboda sadin marwaci suna zaune kuma dutse suke yi. Kano da ya zo shi ya fara kafa masana'anta ta kera, sai aka yi abandonin dutse sai aka koma ƙarfi. An gane? To da Kano ana nan sai Bagauda shine establishing monarchy system a Kano. To daga nan kuma aka biyo series na sarakuna har addinin musulunci ya zo. To addinin musulunci da ya zo haka karfafa ya samu gaining ground. Ali Gaji dan Tsamiya shi ya fara karɓar addinin musulunci. Ana na Muhammadu Nufa da ya zo 1463 to 1499 aka expand da shi, iso da shigo da wani military a language term da ake amfani da su a fada, ba a faɗa sunan sarki. In sarki ya to a ce ai kurum din nan an sa kira duk da wannan sa takalmin jimana da alkeba da rauni duk Muhammadu Nufa da baka su, da kuma sallah festivities, hawan sallah da ake dinnan, bukukuwan sallah da ake. Tarihin namu ne yana da tsawo. To daga nan ne wannan Kanau tura mulkin maka suka conquering Kano, so they find it difficult to pronounce Kano, so they change it to Kano. To ta haka ne Kano ta samu suna for easy pronunciation. So wannan kenan. Wannan kuma bari ki ga, ina son binciko muku wani abu ne a nan. Tunda ni kun riga kun ritsa ni bayan da zan yawwa kaga
me na gaya muku kaga barbushe ko 5th century is an imagination ina zuwa an gan shi ko ga malamin da ya fara zuwa Sheikh Abdulrahman Zaiti gidan babban malami na Madabu to wannan set ne na malamai ina zuwa yawwa to kaga Kano din da nake ga mu sana imagination shine Kano an gane to ina zuwa wasu nake nuna mu yawwa shine sarki Ali ya ji dan tsamiya 1343 shine fara karɓar addinin musulunci an gane to ga bagauda akwai sa display a can? A'a babu aiki ne muke yi sama kwaso exactly to ga Muhammadu Rumfa an gan su ko? Wannan shine shine Muhammadu Rumfa wannan Sheikh Abdulkarim Almagili da kuke yi shine abun na sharifan Kano mutumin Algeria ne ya zo mana Kano nan an gane so gashi aga dutsen da raka mene na gaya muku wannan malam da ala kenan bayan nake ga shi kenan ko a lokacin da addinin musuluncin ya zo so mu hausan waya kin gane shi Aliyu ya tsantsami su wangara tare da scholars a 14th century suka wuce da shi yana ta yaƙe-yaƙe da ningawa to shi kuma lokacin ba addinin a Kano sai suka yi agreement cewa da Allah bari ta ce su taimaka masa za su taimaka masa a yaƙi ningawa amma zai karɓi addinin musulunci ya ce ya yarda an gane to ta haka aka yi overpowering ningawa sai karɓi addinin musulunci to kin san wannan sarki ya zo wannan sarki ya tafi wannan sarki ya tafi amma Muhammadu Rufa yana zuwa da a yi fada makusa da ala take mutan da ala take to saboda wannan abin na worshiping din da aka to sai aka fara tsangwama su shine ya zo gina gidan makama inda ya gina gidan makama temporarily kafin a gama wannan gidan rumfaɗin nan a gane ana gama gida sai a to kan dama kuma makama ne ya fara zama gida kamar yadda ya faɗa an gane yana makamai zama sarki sai aka abin nan za ga gidan makama ai uku ne ga gidan makama historical ga gidan makaman Kano ga kuma makaman primary school dole kai shiga abin nan sai haka ne bai kula ba suna in series to haka abin yake so sai irin mutane important personality da muke da su kuma again akwai ina zuwa bari mu ga Allah sai ina kusa akwai mutumin da ya fara shan ruwan famfo a Kano ina zuwa shine ya fara shan ruwan famfo a Kano maza da wakilin sarki abin da ya faru lokacin Abdullahi Bayero shi ya gina matatar ruwa ta Fanshekara sai aka fara production sai labari ya zo masa an fara sai ya tashe shi ya ce je a sai ruwan nan an gane abin da ke nufi ya je a sai ruwan nan ya ga yanayin sa yake ya ce shi ne ya fara sha ya sha ya zo faɗi gaban sarki sai ruwan nan bai da illa ga jama'a ya ce to shikenan daga nan sai aka yarje wa jama'a yi ma ba da public announcement kamar irin nationwide broadcast ya abin da mutanen Kano ya ce a fara amfani da ruwan famfo ya shiga rekord ko kan nan muna da mutumin da duk sun ɗanyi nisa ne wani mutumin Kano Professor Amir Dole da ya tuko motar tun daga London a Kano yes kwanansa 24 wajen mil 20,000 ko bakwai ya ci ne kafin ya zo Kano to muna da su akwai mutumin da ya fara sayan mota ta farko private car shine Alhaji Muhammad Nagoda to akwai kuma mutane da muke da su wurin educational cycle akwai mutumin da ya fara zama nuclear physics abin a professor arewacin Najeriya wani professor Ibrahim Umar Bichi ya da su former BC na BUK so muna da su akwai first woman professor ita kuma education ta ma'ayan nan Kano to duk wanda dai excellent a rayuwa duk muna sa su a nan wannan makaranta an gane ga hoton dan Hausa da tarihin rayuwarsa ya ce an haife shi September 14 1876
an gane ya mutu February 1945 an gane daga nan ga tarihin rayuwarsa gaba daya ga kuma nambar ɗaliban da suka yi makarantar nan an gane then ga yanayin abin da nasa nan ga malaman ɗaliban da ya fara na farko famun nasa malamai adult education ma ya buɗe a lokacin akwai adult education akwai shari'alu an gane then kun gaishe nan kuma yana rubuta memo jikin wannan ajujuwa an gani to ga irin ɗaliban nasa an gani to duk ga su nan ma kun gaishe a ta korar ɗalibai an gan shi kenan wannan ga statistical figure na ɗaliban an gani kamar yadda ga muku daga 11 provinces ɗin nan da aka yi ga abin da nasu kun gan su an gani so wannan kenan wannan kayayyakin mu ne kuma na cottage industry da muke da su kamar kayan dye product da muke da su dye pits ai dukkin san su ma dukkin ga irin waɗannan ko a gidan makama sai wannan kuma na decoration ga adudu wannan dashi wannan yawa to ga ɗakin amarya in those days typical ɗakin amarya yarkin girgiza kai wannan gashi nan wai fitar da ake za a ka amarya zana an gane yawa so wannan kuma sai abin da ne takalma na leather wax da muke da shi an gane to zo ki ga fankar dan Hausan ya zo da ita ina suka sa ta ne kun ga yanda addinin musulunci ya zo mana nan Kano a 14th century wannan su ne wannan shine Ali da Zame wannan kuma su ne Wangara Trader Scholars to zo ki ga tukwanan da ya zo da su daga London da daba dalibai abinci look at them here an gan su a wannan fuka manta da shi ko an gane ko daga su an gan su yes to wannan da ke gari shine conical bricks wannan tukunya ce ita ma ta lasting almost 500 years a ƙasa aka excavate nasu an gane sai wannan muza wannan talking drum ake ce mata wannan war drum ce yawa sorry let me take you back a bit kin ga dutsen da ke gaya miki wajen almost 500 years aka excavate nasa a Riruwa Dogon local government area an gan su kina ganin sa kin san ya daɗe an gane to duk kayan can ne mu kwaso su muka saboda wancan gidan an gane to zo ki ga initiating duk wannan abin nan takalmin jimana da waye ga kuma wani stam nan wanda Ado Bayero ya amfani da su akwai Ado Bayero akwai Muhammadu Sunusi akwai Abdullahi Bayero stam ne an gane wannan kuma Hausa Galiya ne to wannan shine staff of office wanda tura mulkin mallaka suka ba sarki da zaki ga tambarin sauro na Ingila can ga kuma na arewacin Najeriya nan wannan kuma Abdullahi Bayero an gane wannan ita ta sa Muhammadu Sunusi da na gaya muku an gane kare yawa fa wannan ai 1906 to that how many years kenan almost 110 years kenan ko to haka ne shi na samu wannan da na Audu Bako wannan kayakin kiɗe-kiɗen mu ne ga 'yan mawaƙan mu kuma su Mamman Shata Barmani Coge a Dan Maraya Jos da dai sauransu yawa to ga series na gwamnati na gaya miki in ga Audu Bako Kano Sani Bello Ishaya Abu Shekara Muhammadu Abubakar Rimi Sa Bakin Zo Aya Bayas Masal Hamza Abdullahi Kano Ahmad Muhammad Dakubu Aya Bayas Masal Indas Umaru Kano Idris Garba Kabiru Gayawa sai Dominic Oneya a Kano Isa Kwantabora Kwankwaso Malam Ibrahim Shekalo Kwankwaso da Ganduje sai Abba Gida wannan shine farkon abu da takalmi kin san sunansa dan garafai ake ce mai to wannan naira note din mu ne kudaden mu ne na gargajiya sorry old means of abun nan means of exchange a yake ga shi kenan ko
ga waɗannan su ne ajujuwan tsamiyoyin zo ki ga. Waɗannan su ne ajujuwan kin gansu ga ɗaya can ga ɗaya anan ta mutu an ɓalle ta nan ma wata ce anan aka ta mutu kin gane saboda da waɗanda kuma watan abin nan a kuka can sai nan baya zo ku ga wata anan baya. Allah. Yes. Aka excavator nasu wannan da ke gani an excavator nasu ne sai aka yi foundin yara ne a shi aka rufe irin ƙananan yara jarirai wata annoba aka samu a wancan yes babu addinin musulunci da zai gaidin nasu an gane to shine aka samu zaki sani na kasusu aka rika samu a ciki kawai ana kama shi ya zama ƙasa bas aka rika abin nasu waccan kuma dye material ake hadawa kayakin rini an gane wannan a Freetown aka kota wannan kuma can cikin Asian City na Kano aka kota wuraren zage side wannan a Freetown aka kota su kuma daman kayan rini suke hada a ciki an gane irin dye materials haka shi suke hadawa a ciki so wannan kenan can garejin shi dan Hausa ne da yake amfani da su wajen packet din cat ɗinsa an gane can kuma engine room ne inda yake he use steam engine kin gane to provide light and water shine an gane wannan aka library da archives ne to yanzu renovating din wajen ake yi shine gwamnati ta waiwaye mu tana yake a wajen ya Allah yawa wannan shine Hall of Fame ake ce mai Professor Sule Bello Hall of Fame ba? Kano jallabar Hausa. A gane can. Birni mai dubun tarihi, mahadar kasashen duniya. Mun zo da tarihin kaka da kakanni, muna nuna wa duniya kyanki asali da